zai yi da izinin Allah yake yi, domin shi ne khalifan Allah. An faɗa cewa waɗansu mutane suka zo suna da ciwon albaras a tare da su. Da suka zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ɗebi raƙuma aka kai su can wajen gari. Waɗannan mutane masu kuturtar nan aka kai su wajen gari, manzon Allah ya ce a musu rumfa su zauna. Ya wakilta wani sahabi ya dinga zuwa yana kawo musu abinci, yana kula da su, har izuwa su dinga shan fitsarin waɗannan raƙuma, ane musu magani har su warke. Manzon Allah ya ce ai haka, shikenan da suka samu lafiya suka warke. Wannan sahabi bai taɓa gajiyawa ba tsakaninsa da su da zuwa ga manzon Allah. Duk abin da suke nema a ji a kai musu, da suka ga sun warke sun samu lafiya, sai suka ce gaskiya tunda raƙuman nan suna da kyau kuma za su yi tsada, idan sahabin nan ya dawo mu yanka shi, mu tafi da raƙuman nan, muka je ga mun samu lafiya. Suka tafi, ɗaya da sahabi ya zo suka kama shi suka yanka shi. Duk wahalar da yi musu, wannan shi ne sakamakonsa a wurinsu. Suka gudu da raƙuma, sai aka gano haka, aka zo aka jawo manzon Allah. Shugaba ya ce a duk inda suke a kamo su, duk inda suke a kamo su. To tun da ya ce a kamo su, malam ba dole a kamo su ba? Idan bil adama ba zai iya ɗauko su ba, Allah ne da kansa zai je ya kamo musu, ya kawo masa su. Aka zo da su gurin annabi. Ke wannan shi ne aikinku? Suka shiru. Sai shugaba ya ce a ɗauko wuƙa, a yanke hannuwansu na dama, a yi kutsure ƙafarsu ta hagu. Sannan a ɗauko kibiya a caka musu a cikin ido, kowanne a caka mara ido. Sannan akwai wata unguwa harra, akwai zafi unguwan nan, baƙar ƙasa ce kwalle, yace a kai su a wurga su a ciki su ta shan wuya har su mutu. To a cikin wannan abin da manzon Allah ya yi, dugo ɗaya babu sirrin kawai son zuciyarsa, Allah ne ce a yi haka. Allah ne ce haka na ce, dama ya faɗa ya ce wa da'iyan ilallahi bi izinihi. To wannan kalmar bi izinihi ɗin nan fa sai mutane sun sa hankalinsu a ciki. Kar ka je ka ɗauki shugaba ka yanke ma hukunci a kan mizanin da Allah bai ce ka ɗora shi a wannan mizanin ba. To shi sa alƙali iyal ya ce nan gurin shi ne sirrin a shafa. Kar ka je ka ɗauki abin da ba a faɗa ka je ka faɗa a janibin annabi. Ƙwarai, isa ko karatun tafsiri mutum zai yi, ya tabbatar ya karanci a shafa sosai, don ya san idan ayoyi da yake karantawa ba kawai ka karanto ayoyi ka kama labarai ba, ba haka ba ne. A tantsu da kunna da kyau, wannan halar tsarki ce. Akwai da'ira ta ta'ammali da wani ƙasaitaccen bawa, wanda in bai yadda ba Allah ma bai yadda ba. To shi sa kaga gashi nan ayan nan ana ta karanta ta wayin mayan zagan naka mina shaitani nazukun fasta izbillah. To ɗaukan dala ne ba ganmu. Saboda haka to kaji nan aka ce to, amma ana ta faru ta biyu ga abinda su malaman suka ce to a tafi a haka. Amma dai ala ayi halin ana gane ana kula da martabobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waƙar ƙila fi hadhihi al-ayati ghayra hadha, haƙiƙa kuma an faɗi wani fasarar da ba wannan ba a cikin wannan ayar. Wa kadhalika la yasiru an yatasawwara lahu shaytan fi surati al-malaki, haka nan kuma alƙali iyal ya kuma ƙaro wata maganar ya ce shaitan duk masifarsa da bala'insa bai isa ya surantu ga manzon Allah a surar wai mala'ika ne shi ko a surar wani abu ya zo ya rikita masa lamari, shaitan bai isa ba.
bai isa ba ya rikita masa lamari ba a farkon aike ba ba kuma a bayan an aiko shi ba idan an ce da alkali iyal meye dalilin da isa ka faɗa haka sai ce dalilin mu'jiza ne shi an bashi mu'jiza ai babu wani abu da ya iso izo ike ta lamarin shugaba babu balla ya shukuru nabiyyu annama ya tihi minallahi malaku wa haqiqatan bare da shugaba sallallahu alaihi wasallama baya kokonta cewa duk abin da yake zuwan masa daga Allah mala'ika ne kuma manzon sa ne haqiqa imma bi ilmin daruriyin ya khalquhu Allahu lahu imma dai ta hanyar al-ilmu daruri da Allah ya halicce shi a zatin annabi kaga yanzu galibin ulumu na sanin Allah a gurinmu ai bai wuce nazariya ba kaje kai wani tunani ko a karanta maka a littafi sannan zaka gano cewa ka samu dumani na ka samu nutsuwa akan al'amura na addini da sauransu shi kuma manzo Allah ba haka bane shi yadda ka san idan kana jin kishirwa wani ilimi ne zai zo maka ba ilimin ka je ka nemo inda ruwa yake ka sha ba wannan ilimin sai ka je makaranta an koya ma akwai malamin da sai ya koya ma haka to haka ilimin sanin Allah yake a gurin Annabi Muhammadu ba wanda yake da wannan sai shi kadai to shine ya alƙali ya ce to tayu duk ulumin nan na ƙarfin sanin sa da Ubangiji ilimin da rura ne kurum da makamin hankali da rashin sa shi al-ilmu daruri yana nan yana tafiya mutum ko mahukuci ne tuburan in ya ji yunwa sai ya nemi abinci kar kuma ka ce ya dawo hankalinsa yana nan a hauka illa wannan ilimin na darura yana nan a tare da shi da haka har dabbobi al-ilmu daruri yana gurinsu da sun ji yunwa sai su nemi abinci an ba a ba su ba ma su yi ta kuka suna nuna yanzu fa abinci muke bukata to kaman haka alƙali ya ce shi ilimin annabi na Ubangiji to kaman haka ne shi a gurinsa to kaga ko an haka ne ta yaya zaka iya kabalta shi da sauran halitta gaba daya mu yanzu ba ma sai mun je islamiyya ana biya mana al-wujudu samuwa wajibul lillahi ta'ala sai ka rasa ma me ake nufi da haka to shi ko ba haka bane shi yadda ka san wancan ilimi na darura haka ilimin sanin Allah yake a gurin Allah Isa baya tambayar kowa sai dai a tambaye shi ba zai bi kowa ba sai dai a bi shi au bi burhanin yudhiru ladayhi lidatin wa kalimatu rabbika sidqan wa adlan ko kuma wata hujja ce yankakkiya da Ubangiji yake bayyana ta ga manzon Allah dan kalmar Ubangijin ka ta cika da gaskiya da kuma adalci da daidaito kenan da mu batila li kalmati babu mai canja kalmomin Ubangiji fa in kila to idan ka ce kama ma'ana kauli ta'ala to gashi dai ka'ida dai yanzu an faɗa shugaba ma'asumi ne shi dan bai isa ba ya zo ya hauro masa da wani abu ba shi da iko to saboda haka ga wata aya kuma ta zo kuma arsalna min qablika min rasulin wa la nabiyyin illa idha tamanna al-bashara bikum biyadi Allah ya ce ya rasulullah babu wani manzo ko annabi da na aiko shi gabaninka kafin ka zo duniya duk manzon da na aiko da annabawan da na aiko kowanne a cikinsu wato bai kasance ba illa idza tamanna sai a duk sanda zai yi karatu alƙashe dan bi umniyatihi sai shedan ya je isa masa baki a karatunsa to in ku haka ne to kaman wannan ka'ida da aka faɗa ta farko ya take kenan an ce shedan bai da iko ya tsallako gurin annabi ya hausa na masa lamari ko girgita masa lamari